soyayya, yan alka na yi kuka a sanadin ki ne soyayya. Soyayya da daɗi in har akwai amana, yaudara ba ta da daɗi kar ka so ma ku gana. Alkana yi kuka an min amana, ashe akwai ranar rikice ba ki so na. Halin kika gwada mun wanda ba za na manta ba. So ruwan zuma ne ko na ce ruwan guba ne, kin zamo macijiya dafi kika samin ne. Akwai wanda ba su so su gama a tare ne, ranar gini ranar ne ake yin zane. To nake ki gane yaudara mata dace da ke ba. Na soki na saki a raina ga hikin barni, ga hikin raba ni da wanda dai suka so ni. Menene dalili so nake ni dai na sani, Allah ya fidda ni daga tarkon da kika samin ne. Da kuwa da daɗi wajen rabewa ba za so ba, kowa burin shi ya samu wanda ya so shi da gaskiya. Yan alka na soki da gaskiya. Na gode Allah ya raba ni daga halin macijiya. Ka kula da wanda ya nuna maso na gaskiya. An yaudare ni a soyayya ba ta na manta ba. Ni da ke mun yi alkawar ba za mu rabe ba, wuya da daɗi ni da ke ba za mu bata ba. Yau gashi abin da kika furta bin gane ba, alka'ina ta kuka hakan bai dace ba. Na gode Allah ni bin samu yaudara ba, na taso a gidanmu bin ga ana yaudara ba. Dan haka bin ta amana ba ni bin yaudara ba. Wai kin samu wani hakan yi sakin guje min, ba so na gaskiya ba kika nuna min na yi nadama. Na yi nadamar sanin ki hakan a rayuwana.